zautuwa. Na kamu da so a yau gashi ya so yayi mini lahani. Na shaida har idan baki to ummi babu ne. Shutar so na sani sassaƙen make bai magani. Hadarin so ba kwatance da min ya sani gulaguni ummi. Kaunar ki na gaskata kin nuna min ba haka ba. Ra'ayin mu ya zam guda ni so ba zan manta ki ba. Idan kai hakurin tsanani sauki na nan gaba. Na rage ki a zuciya abadan ba zan yada ki ba ummi. Ki tuna fa zuciya ke kaɗe tunawa alƙawari. Kaunar ki na bayyana a cikin zuciya har a zahiri. Dace na masoyiya samun mata mai alƙawari. So na ki yasa na zaute a kullum ina yin nazari ummi. Da yaushe ina tunani laifina ne ko naki ne. Kin guje ni masoyiya zuciyata na ƙaunar ki ne. Tausan ki a zuciya ƙaunar ki a fuska bayyane. Ki tira da irin kalamin da kin ka fada ni naki ne ummi. Na soki a rayuwa har ya sa na yi zautuwa. Shi so bai goyewa idona na ta zubar ruwa. Ummi jar wanka sannan gata da natsuwa. In na rintse idona ganin ki nake yi kina zuwa ummi. Koda yaushe ina jira yaushe ne zan ganki ni. Kullun fa kina gizo idanuna ke suke gani. Ummi mai ladabi ga ilimi har na zamani. Bangis ni naki ne dan Allah kar da kiya da ni ummi. Rabuwa yau za mu yi ni da ke yau gashi na gani. Raɗaɗin rabuwa da juna akan ki na fara sanin sani. Zafin suka na soni akan ki na fara sanin sani. Tsalle-tsallen mayaudari ke sa zai tsallake mai ƙaunarsa ummi.